A yau ni Umar Bahaushe zan kawo muku labari mai ban mamaki daga duniyar fasaha. Ƙasar Japan wadda aka santa wajen ƙirƙire-ƙirƙire na zamani tana kan aikin ƙera wata sabuwar na'ura mai amfani da MRI a turance Magnetic Resonance Imaging, wadda ake sa ran za ta iya yin abin da ya shafi rikodin ɗin abin da mutum yake gani a mafarkinsa. Wannan aiki ya yi kama da tatsuniya, amma yana gab da zama gaskiya. MRI dai na'ura ce da ake amfani da ita wajen duba ƙwaƙwalwa da sauran sassan jiki ta hanyar amfani da maganaɗisu da kuma sinadarin lantarki. Amma wannan sabuwar na'ura an ce ba duba lafiya kawai take yi ba. Masana a Japan suna aiki don amfani da na'urar wajen rikodin ɗin hotuna ko bidiyo daga ƙwaƙwalwa yayin da mutum yake mafarki. A taƙaice suna amfani da ƙwaƙwalwar mutum kamar kamara, wato yayin da mutum yake mafarki, ƙwaƙwalwarsa tana aiki tare da samar da wasu sinadaran bayanai. Waɗannan bayanai ana iya ɗaukar su ta hanyar wannan na'ura ta MRI, sannan a fassara zuwa hotuna ko bidiyo ta hanyar amfani da kwamfuta mai ƙwaƙwalwa kuma mai ƙarfi sosai. Akwai abubuwa da dama da wannan na'ura za ta iya kawowa. Alal misali, za ta taimaka wa masana kimiyya su fahimci yadda mafarki ke aiki, su gano dalilin da ya sa muke mafarki iri-iri, ko kuma su gano hanyar magance matsalolin bacci. Har ila yau, wannan fasaha za ta iya zama hanyar ƙirƙire-ƙirƙire a harkar fina-finai, inda mutane za su iya rikodin ɗin mafarkinsu su maida shi fim. Da zarar wannan fasaha ta kammala, za ta iya zama sanadin gano sababbin hanyoyin magance cututtuka masu alaƙa da ƙwaƙwalwa, kamar mantuwa da hauka. Haka kuma za ta sa mu fahimci tunanin juna da kyau fiye da da. Ƙasar Japan tana aiki tuƙuru wajen ganin wannan burin ya zama gaskiya, kuma za mu ci gaba da bin diddigin wannan fasaha mai ban al'ajabi. Wataƙila wata rana kuma za ku iya kallon mafarkinku kamar fim. Da haka na kawo ƙarshen wannan batu mai ban al'ajabi. Ku rubuta mana a comment section wane mafarki za ku fi so ku kalla idan ƙasar Japan ta kammala wannan fasaha mai ɗauke da ɗimbin al'ajabi.